Na biki yarinya. Kin da ki yarinya da shi? Da me? Da igiyan caji. Igiyan caji. Ya same ta? Bayan nan kuma da safe washe gari karfe 3 ta rasu. Ta rasu? Ya ta miki ka da ke ta? Ta yi kashi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar kama wata boyar Allah wacce ta kasance tana da ciki, inda wannan ta dake 'yar kishiyarta har ta mutu. Take shaida wa manema labarai cewa 'yar kishiyarta ce ta yi kashi, inda ita kuma ta ɗauki wayar caja ta dangi bugun yarinyar nan, washe gari yarinyar ta mutu. Ku saurari tattaunawar da manema labarai suka yi da wannan boyar Allah domin jin ya abun ya kasance. Khadija Musa. To Khadija Musa kuma yau ga kina ofishin rundunar 'yan sanda. Me ya faru? Laifi wani iri? Na biki yarinya. Kin da ki yarinya da shi? Da me? Da igiyan caji. Igiyan caji. Ya same ta? Bayan nan kuma da safe washe gari karfe 3 ta rasu. Ta rasu? Ya ta miki ka da ke ta? Ta yi kashi. Kashi? Yarwa yarki bace? Ya ta ne. Wannan shine karan farko da ta bai miki kashi? Yarki ta cikin ki? Yarki ta cikin ki? Yar mai gida. Yarki mai gidanki? Yarki shi ya zaki ce ko yar mai gida? To yan sakan ya ta ne. Yarki shi yarki kenan? Amma wannan lokacin ta rufe fuskanta ba a ganin ta ba kwata kwata Wannan lokacin ta fara miki kashi? A'a ba shi. Yanzu kashi har ya kai abin da za su sa da ke mutum har ya mutu. Shekara ta nawa ne yare da ke mata irin wannan duka? Shekaran ta uku. Da me kika dike ta? Da igiyan caji. Wani irin duka? Igiyan mene? Igiyan caji. Wayar caji. Kin dake ta da kan ne ko da wayar? A da wayan ne. A kai kika dake ta ko a jiki? A jiki. Wani gari kenan? A Bauchi. Kuma shi ne ta? Yanda kike shi. Yanzu ya kika ji take kashe ta? Na kashe ta kuma. To ai ta rasu. Ta rasu. To ya kika ji a ranki? Na ji ba da diman ni ma tun da ko muna tare ma da ita. Amma kamar kina da ciki ba? Yanzu yarki ce ya zaki ci, na yarki ce ya zaki ci. In ta kici yar ya zaki ci. Yanda na ji ma haka zan ji tunda ban dake ta da niyyar in kashe ta ba. Iya kashe to amma har da caja za a dike mutum da igiyan caja. Shekara uku ki zaki sanya ta da shekara uku is very small. Yanzu ki haka da ke da igiyan caji ya zaki ci. Na? To yanzu kuma mun zo mun sake samun wani yanayi na abin tausayi. Wata mata ya ce ba ita ta haifa ba, 'yar kishiya ce aka ban mata a hannunta kawai don ta yi kashi a cikin wandanta, maimakon ta gane da ita cewar ba anan ake yi ba ko ba a yin kashi a wanda in ana jin kashi ga inda za a je, ta kama ta da duka. A ƙarshe saboda tsananin dukan da ta yi mata ne aka kai ta asibiti kuma ta mutu. Yarinya ai shekara 5. Wannan bai nuna cewar imani da tausayi da aka san mata da shi ba. Gaskiya babu shi a nan. Abin ya zama dabbanci, abin ya zama abin babu daɗin ci. Yana da matukar sosare. Yaro dan shekara 5 a mai ta'addancin da za a kashe shi a raba shi da duniya babu gaira ba dalili. So ina kira ga mata, iyayenmu ne, yan uwanmu ne, yayyinmu ne, 'ya'yanmu ne, ya kamata mu gane gaskiyar magana cewar zazzafan kishin nan da zai janyo mana matsala a rayuwarmu da ta mutanen family dinmu ba abu ne wanda yake zai sama mana da mai ido ba.